Ni fa ba karamin daɗi na ji ba da aka soke lefe. Ai in dai adalci za a yi su ma iyayen yara a soke musu kayan ɗakin. Ga mu biyu an ce kaf wuraren nan babu wanda ya kai ka iya haɗa shayi da za a sha a watsaki. Ƙwarai kuwa ku samu guri ku zauna. Muna amfani da ganyen shayi ɗaya tamkar da dubu. Wanne kenan? Ku sha za ku bani labari. Na kwami ita na hajin ma'ana. A jama'a mun kware wajen haɗa kayan gayu. Muna haɗa kwalabo, jirabo, tsayabo da haɗabo. A mishai wannan ganyen shayi ɗan Makka ne ko ɗan Sudan ne? A nan Kano ake yin sa, ingancinsa yasa ake rububinsa. Da Allah ya za a yi mu samu dillancin wannan ganyen shayi. Zan kai ku hau wajen. In dai kuna so ku rinka samun nutsuwa da kuzari, ku rinka amfani da ganyen shayin Z&Y. Z&Y Black Tea, farin cikin iyali. Z&Y Black Tea. Ni ɗan kasuwa ne da nake sayar da kayan maza da na mata. Ga rana, ga karancin customers, ga kuma azumi. Albishirinku mutanen Kano da arewacin Najeriya gaba ɗaya. Na kawo muku labarin Eid Bazaar. Shin menene Eid Bazaar? Eid Bazaar kasuwan baje kolin kayan sallah irin ta farko a tarihi. Za ku samu dukkan nau'in kayayyakin sallah daga kan na sakawa har zuwa na amfanin gida. Shin ta yaya Eid Bazaar zai taimaki ɗan kasuwa irina? Kamfanin Squall sun kirkiro da baje kolin ne domin ƙanana, manya da matsakaitan 'yan kasuwa da suke sayar da kayan sakawa da na adon sallah. Za ka kama shago da naira 100,000 kacal ka baje hajarka tun daga karfe 12 har 11 na dare. 100,000 har kwana biyu? Tabbas na samu damar da zan baje kolin hajata a Eid Bazaar saboda kwastomomina. Akwai rumfuna da wuraren buɗe baki ga 'yan kasuwa da kuma kwastomominsu. Za a yi baje kolin ne daga 30 zuwa 31 ga watan March 2024. Amina Event Center, No. 6, Lodge Road, Kano. Eid Bazaar. Kasuwanci tare da yawon buɗe ido. Domin ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu akan nambobin waya kamar haka. Kai, wai biya ma wayan tambaye ka. Wai mai matsayinka a gidan nan ne? Abu kowa sani a fika matsayi. Abu kowa sanin matsayi. Ni in tafin jan kira ma'aikata ma in dawo. Kana jin karan mashin dina amma baka san ka zo ka bude mun kofa ba. Sai da na kira ɗaya daga cikin su shine ya zo ya bude mun kofa. A to dama mai aiki shi, ya aiki na bude gate. Ai na aiki na bude gate. Ya fi yan alaji ne, ni ma fika matsayi a gidan nan. Ni na lura da wani abu mani. Kaga wani gasa kake da ni. Na siyo bluetooth na wannan. Kawai ka je aka siyo kai ma kasa. Dan ba cin wani abu a cikin da aka ce ka ma aiki. Wala da je ba. A yanayin yanda kake lissafin ka ne gaba ɗaya bai fita shi kansa alhajin yana zaune da kai ne dan bayan da zai. Amma in ban da haka wallahi ba zai zauna tare da kai ba. Kai kullun je yau ya za yi mutum ko kaza ce kake kiwo ai ya kamata ya rinka ganin tana canza. A dalili kenan ba wani abu ba. Aje ka kaso mana yarba. Har da yarba muka ce kawo mana. Har da bai rabe. Kaga dan sako yana faɗa da giwa ko? Dan sako na faɗa da giwa fa. Ya do? Kai ya gani gida. Wallahi la ka gani gida da wallahi. Ana gani a wani film. Shan wani ruwa. Ya kawo ku ne ba. Ka sha ruwa ne. Wani yaro da iska ne. Kai talla ku rabu da wannan dan bakin ciki ne. Ku tashi mu je ciki a ba ku faro ma ku sha. Zo mu je ciki. Wannan yaro da iska. Zo mu je ciki. Wannan yaro da ma da iska ne da gari. Kawo jihar yanzu nan gasu nan shigowa gasu wannan katon ya shigo da su ma'aikatan gasu nan shigo da su waya nan yana aika tintin daga London a zumun da shigo a gasu can wa'ala daga sun sun teku ku iso mana kun tsaya a wajen ai baka shaba cewa a kawo ma sako ba alhaji kai ma ka san ban kawo ba ga yaran da kace a zo su ai ni na san ban ajiye banza ba wallahi kai ya ba ka ci
Allah ya lamewa nake kakana. Yawwa mu je. Yawwa su ne yawwa. Ani da zuwa alhaji. Alhajin Allah. Wannan su ne yaran da na ce bari in kwaso ma in na san kamar in shara ne ko ma menene da aikin da na ce musu dai na san za su iya wa. Ai daga ganin su wannan gida dawa ne. Kai dala ka dana. Kai. San me kake yi mana? Kai. Aka tafi alaji. Kwantar da hankalin ku yawwa. Yanzu daman irin ku nake so, shi yasa nake son babba. Hagari ya iya kawo aiki. Yawwa abinda zan yi. Kai ya sunanka? Sunana. A kada ka washe mun haƙurayen da ka san jeran kamiya. Mu je mana. Lawali. Wai? Yawa a fi sani na da dayar ba. To da wannan. Da wannan. Dayar ba. Sha zama ne. Kai ya sunanka? Alhaji. Yawwa. Sunana Muzammilu sunana. Muzammilu. Kuma suki. To da wannan. Ka ji kafa. To kai zo in ji sunanka. Zo. An ce ke masara ana goyon ki kina fudda. Mu je ina jin sunanka. Ina jin sunanka nace. Sunana Aliyu. Kuma masani na da Ali Zaki. Ka san menene nake so da kai? Ka ajiye zakin nan a gefe. Saboda nan ka zo aiki nan ba kauye ba. Ka gane? Yawwa. Kuma ya ce zai ci gaba da amfani da zaki ai da kuma ma ciyan shi. Ina jin sunanka. Ni sunana Lado ne. Lado. Ai ce dai hakan da. Wallahi babba. To Lado. To duk ba shi kawo su ba. Yawwa to wani aiki Sai ka sa. Waya ne. Ne Alhaji Magin sa ga ba. Amon ka dugo wani wabbe ne. Amma abin da ya saba kenan. In ya cin ma ba ganewa ke bai dai je ka sai. Yawa mu je wani aiki kake yi kai aka wannan ɗinka. Ni dama ni Alhaji. Ni lokacin da nake aiki na ni ne zan gudan gana kenan. Ni ne na dama shi. An taba kawo wasu kudi ne na shi aka ce duka. Ni kuma na ga Alhajin na son kuɗi. Shi ne na ce bari in je in biya in ninka kuɗin. Wato a caca kenan. Sai don Allah wallahi aka su ne su. Aka suɗe. Aka su da kuɗin. Ya ji sunanka. Wani aro da iska ba. Ai, Alhaji. ai. Ai, ana ma magana ta suka koma can gurin mana. Alhaji. Dama wancan tun lokacin da na je ɗauko ina ganin shi don san cewa kawai ne saboda baban shi ne da shi. Kai, kuma za ku tsaya ku yi aiki kawai ku tsaya ku yi aiki. Kaga abin da na gaya ma ko Alhajin Allah bari je ni ma dan shigo da mashin dina da cewa dama na shigo ma da su ne san abin da kuke yi. Yau da wannan aikin ka ya kare ko duk zai rawa musu aiki. Duk zai tashi. A hau da garwa. Oh man tashi kuma wani ba ta ni solo. Zo mu je ku biyo ni. Na ga ma kai taba. Ka so mu je ka ce. Oh man tashi kuma wani ba ni ta ni sai ni taba ni sai ja mu riga yana yi. Dan ko ba wasa ne wannan ba mai gidan ka. To sai ta tun shigo ya samu yi wannan. Wannan sa. Zo. Aiki na so. Wai na yi da. Ya iya kare. Ba da yanzu ka zo ni ba wanda zai sa ka. Masha Allah. Haka nake bukata. Lafiya? Lafiya. Au, surprise birthday kika shirya min kenan. To, 'yan makaranta, ku ne da kanku da abin arziki haka? MT, ba ku shirya birthday ba. Let's go. Me kika gaya musu? Sirrinka. Koma ka zauna yanzu za su kawo maka.
A sha shayi Z&Y Black Tea mai daɗi. A sha shayi Z&Y da daɗi ga sauƙi ya bani tun farko. Yanzu ake magana. Yanzu zamu yanka kek. Z&Y Black Tea yana sa watsakewa, annashuwa da farin ciki. Ku kulla halaka da ganyen shayin Z&Y Black Tea a gidajenku da kuma ofisoshinku. Z&Y Black Tea Farin cikin iyali. Z&Y Black